labari da dumudumunsa. Tsohon gwamnan jihar Kano kuma sannan tsohon sanata wato Rabi'u Musa Kwankwaso ya kaddamar da wata sabuwar kungiyar siyasa. Ko menene manufofinsu a cikin wannan kungiya? To mai saurare sai ku biyo mu a sannu a hankali domin jin cikakken rahoton da muke dauke da shi a halin yanzu. Amma kafin nan da Allah kar ku manta ku taimaka ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar kararrawa domin hakan ne zai ci gaba da ba ku damar samun sabbin rahotannin mu da zarar mun daura. Sannan kuma ku danna mana like domin ma hakan ne zai ci gaba da ba mu ƙwarin gwiwa gurin samun muku rahotanni da dumudumin su. To a yanzu sai ku gyara zama domin jin cikakken rahoton da muka kawo muku a halin yanzu. Tsohon gwamnan jihar Kano da ke arewacin Najeriya wato sanata Rabi'u Musa Kwankwaso yana jagorantar wani gagarumin taro na wasu manyan siyasar kasar karkashin wata kungiya mai suna The National Movement wato TNM. Fitattun mutane da 'yan siyasa da suka halarci taron sun hada da Alhaji Tanko ya kasai da Capt Idris Wada tsohon gwamnan Kogi da kuma Rufa'i Alkali da Aminu Ibrahim Ringim tsohon ɗan takarar gwamna a jihar Jigawa da kuma injiniya Buba Galadima. Ana gudanar da taron ne a International Conference Center da ke Abuja babban birnin tarayyar ƙasar. A jawabin tsohon gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce wasu 'yan Najeriya ne da suka damu da abin da ke faruwa a ƙasar suka haɗa kai don ceto ta daga mawuyacin halin da ta shiga. Ya ce yunkuri ne na 'yan Najeriya masu kishi da suke zaune a gida da kuma ƙasashen waje. A cewar Kwankwaso za su dukufa wajen farfado da tattalin arzikin ƙasar da inganta rayuwar 'yan ƙasa a birni da kuma karkara. Ya ƙara da cewa sun shirya tsaf domin tunkarar matsalar tsaro da kuma da ta addabi 'yan Najeriya da kuma ƙasa baki ɗaya. Kwankwaso ya ce za su yi wa makiyaya gata na ganin cewa ba a cinye musu burtalai ba sannan za su bai wa manoma dukkan kariyar da suke bukata. Inda tsohon gwamnan na jihar Kano wanda ɗan takara ɗan jam'iyyar PDP ne bai bayyana mukamin da yake son nema ba a wannan sabuwar kungiya ta siyasa.